samir ali min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum ni ne naku Abdulhamid Ibrahim Kaya. Alhamdulillah Allah mai kowa mai komai yau ma ya ƙara mana dama da iko domin da fito da tunasar da al'ummar musulmi kan abin da muka saba da tunatarwa, domin tunatarwa babu wanda ke amfana sai mu. Alhamdulillah tunatarwa da zan shi ne yau akan gudun duniya. Alhamdulillah duk musulmi na kwarai ba a so ya rinka sa bure-bure a ransa, ana so ka ringa zama mai tawari domin hali na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani hadisi idan zan yi tunawa inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa izhad fid dunya yuhibbuka Allah, wato ka guji duniya sai Allah ya so ka. Izhad fi ma fi aidin nasi yuhibbuka nasu, ka guji abun hannun mutane sun kare su ka. Muka dauko wannan hadisi muka duba shi da kyau, zaka ga yana mana magana akan gudun duniya, ma'ana kaskantar da kai da tawari irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san halin annabi ne, kaskantar da kai. Ka ɗauko gudun duniya shine ka nuna duniyar ba gaban ka take ba, ka tsaya ka bauta wa Allah, ka ringa tunanin kamar gobe za ka mutu wajen bautar Allah. In aka ce ma gobe za ka mutu, za ka yi bautar Allah wata wani kwana zai yana yi. To wannan shine jan hankali da zan yi. Sannan izhad fi ma fi aidin nasi yuhibbukan nasu, ka guji abin hannun mutane sai da su ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu satar masa akan zama da mutane. Za ka ga in ka so abin hannun mutum sai ga mutum baya son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai isa ba. Wannan nake cewa ne kowa fatan alheri. Na gode da na ku alhamdulillah, na gode da goyon baya da kuɗi da gudunmawa. Na gode da gaske.